Assalamu alaikum. Da farko sunana Usman wanda aka fi sani da Usisho. Alhamdulillahi ina mai farin ciki da wannan tasha mai albarka da ta tura min da goron gayyata, wato tasha mai suna Gangar Siyasa. Har kullum tasha wadda take faɗakarwa akan siyasa, take kuma jawo hankali akan mutane domin nunar da su yadda ake siyasa. To alhamdulillahi, ni shawaran da zan bada anan ko in ce jawo hankalin da zan yi ma shugabanninmu shine, shugabanni ku ne muka zaɓa a matsayinmu na talakawa, kuma muna ganin cewa ku ne waɗanda za ku jagorance mu kuma ku yi mana adalci iya bakin iyawanku. To har a kullum ba mu ce kun gaza ba, kuma kuna ƙoƙari. Sannan a kullum kuma muna muku addu'a domin muna ganin ƙoƙarin da kuke. Amma sai dai matsalolin da muke fama da shi a yanzu su ne muke so a ƙara dawowa da hankali a kansu, ku ƙara jajircewa domin muna fuskantar ƙalubale ta ɓangaren harkar tsaro. Idan kuka juyo kuka wayo mu ta wannan ɓangare, to mun tabbata kuka ƙara ba da ƙwarin gwiwa da ƙarfin gwiwa akan wannan harka na tsaro, aka zuba security, to mun tabbata cewa insha Allahu za a samu abin da ake bukata, kuma za mu samu tsaro mai amfani wanda kuma za mu yi rayuwarmu cikin sauƙi ba tare da fargaba ba. Kirana ga shugabanni, wannan mu talakawanku ne, kuma muna roƙon za ku dubi wannan kira nawa a duba domin a ceto mu daga cikin yanayi wanda muke ciki. Duk da mun san Allah ne mai yi, to amma ku ne shugabanninmu. Na gode.